الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيزو دمك مغنى درم أسبر نيوان ديدا 25 ga watan Rabi'ul Tsani Hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam na shekara 1439 wanda ya daidai da 12 ga watan Januwari shekara ta 2018 a wannan karatu namu na mako cikin littafin Al-Mujtaba wallafar Al-Imam Abu Abdurrahman أحمد ابن شعيب النسائي رحمه الله. بمدوش بحي ينزمون أتكين كتاب الطهارة. متترن دا الإمام النسائي يقول لا وانا تكي بياني دنغني دا سألكي. وانا أبوكوان دا الإمام النسائي يكاوس أتكين وانا كتاب دا سنة دا علاقاني كيس ايدا سألكين غنغنجيكي. سألكين أينيهم غنغنجيكي. وانا tsarkin gangan jikin da yake da alaka kuma da ainihin tsarkin zuciya da tsarkin ran dan adam wanda duk zamu zo mu bayani akan wannan insha Allah. Zamu kara karanta hadisin wanda shine zamu akwai matsalolin da ya kamata a shigar da su wanda zamu ainihin kawo su sai mu shiga hadisi na gaba. Al-Imam An-Nasa'i yace babu zikrin fitra al-iqtital. قال أخبرنا الحارث بن مسكين قراءة عليه وأنا أسمع عن ابن وهب عن يونس عن ابن شهاب عن سعيد بن المسيب عن أبي هريرة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال الفطرة خمس: الاقتتال والاستحداد وقص الشارب وتقليم الأظفار ونتف الإبط. ومن hadisi ne wanda kamar yadda bayanai suka gabata Al-Imam An-Nasa'i ya samu shi daga malamin shi Al-Harith ibn Miskin, malamin shi Al-Harith ibn Miskin shi kuma daga Ibn Wahab Muhammad ibn Wahab, shi kuma daga Yunus, shi kuma daga Muhammad ibn Muslim ibn Shahab ibn Zuhri, shi kuma daga Sa'id ibn Musayyib, shi kuma daga Abu Hurairah da Allah ya kiyaye sarki ya kara musu yarda. Abu Hurairah yace manzo Allah tsaya da aminci Allah subhanahu wa ta'ala shi yace al-fitratu khams, tsarin da Allah madaukakin sarki ya halicci dan adam akai guda biyar ne. Na farko al-iqtital, kaciya. Al-iqtital, kaciya. Wal-istihdad, wal-istihdad da ainihin aske gashin mara. Wa qassu sharif da daɗa gashin baki. Wa taqlimul afar da yanke kumba. Wa natful ibti da ainihin yanke gashin hammata. Wannan hadisi ne na tara a cikin jerangar hadisan Al-Imam An-Nasa'i a cikin Al-Mujtaba, kuma shine hadisi na 2889 a cikin ainihin hadisan Bukhari, kuma shine hadisi na 257 a cikin hadisan Al-Imam Muslim. To wannan babun da Imam An-Nasa'i ya kulla da yace babu zikrin fitra, sai yace al-iqtital, babun da yake bayani dangane da ambaton tsarin da Allah madaukakin sarki halicci dan adam akai, sai yace al-iqtital, kaciya. Sai ainihin fara da kaciya. Me yasa Imam An-Nasa'i ya buɗe wannan babun, ya fara kulla wannan babun da ainihin kaciya? Saboda ita ce abu na farko da dan adam yake ainihin gabatarwa daga cikin waɗannan abubuwan da hadisin ya ambata. Shi yasa hadisin ma kaga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ainihin ce al-fitratu khams, sai Annabi ya ambaci al-iqtital, kaciya. Idan aka haifi mutum bayan haihuwar shi, abu na farko da ake fara gabatar mai da shi tun yana dan jariri shine ainihin kaciya. Sai ya fara gabatar da kaciya. Za mu zo mu ji bayanan da malamai suka yi akan kaciya da hukuncinta da matsaloli wanda ya shafi malamin fiqh insha Allah. Satin da ya gabata mun tattauna ainihin matsalolin masu muhimmanci wanda za a iya fitarwa fa'idodin da za mu iya fito da su a cikin wannan hadisin, amma
wasu daga cikin gaskiya ba su shiga cikin daukan karatu ba dan abin da muke daukan karatun da shi ya tsaya ne a minti 23 ya tsaya kun dauka yana ci gaba she mai ci gaba sai yanke daga daidai wannan wurin to amma dai insha Allah za mu ci gaba daga inda muka tsaya ba mu maimaita koyince wanda ba su shiga cikin karatun ba insha Allah za su faɗo a wani karatun wani littafin a wani wuri insha Allah daga cikin mas'alolin da suke cikin wannan hadisi akwai munasaba ta ambatan ainihin khisalul fitra dabi'una ainihin fitra dabi'una halittan da Allah ya dauke sarki ma dan adam shine na farko kaciya yanke gashin mara dafa gashin baki aske gashin hammata yanke ainihin kumba wannan aikata waɗannan ainihin abubuwan guda biyar dabi'u ne na mutun yana gudanar da ainihin rayuwar shi a bisa yadda Allah dauke sarki ya tsara mai rayuwar idan mutun ya saba sai ya zama yana wata irin rayuwa ne sabanin yadda fitrar shi take sabanin yadda ainihin asalin halittar shi take to daga yana daga cikin matsalolin da zamu iya mu fitar a cikin wannan hadisin mai albarka mun gane wannan da kyau al-imam al-hafiz al-iraqi عبد الرحيم ابن الحسين العراقي شنو يا فضلنا اشكي لتافن شي طرح التسليم وان الامام العراقي يرى سجاتا 806 ديدي مالم موسى ابن حجر ني يرى دني نترا الله مدوكين سركي يا غفلت مش مساله تبقى قال الحافظ العراقي رحمه الله تعالى الامام العراقي يا امبتا الله مدوكين سركي يا قرا مش رحمه cewa an samu hadisi daga Abdullahi ibn Abbas ya ce waɗannan ɗabi'un guda biyar da Allah madaukakin sarki ya amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata a hadisi ɗabi'u ne wanda Allah madaukakin sarki ya jarabci Annabi Ibrahim alaihi salam da su sune ɗabi'un da abubuwan da Allah ya jarabci Annabi Ibrahim alaihi salam da su wanda zamu zo mu ji akwai malaman da suka tafi akan cewa kaciya wajibi ne yin kaciya wajibi ne dole ne inda al-imam Abu Hanifa al-Nu'man ibn Thabit al-Kufi da aka sani da Abu Hanifa ya tafi akan cewa kaciya ainihin wajiba ce to amma a mazhabin Ahnaf idan suka ce wajibi suna nufin abinda bai kai farilla ba so a wurin su akwai bambanci tsakanin wajibi da farilla farilla shine abinda yake dole sai kai wajibi kuma a wurin su shine sunna mai karfi kamar sallar idi kamar sallar witri mun gane wannan da kyau a wurin su shine ainihin wajibi da haka in Abu Hanifa ya ce wajibi ba yana nufin wajibi kamar yadda ɗan malikiya suka ce wajibi ba idan ɗan mazhabin malikiya suka ce wajibi suna nufin abin da yake dole sai kai amma shin ya ce wajibi yana nufin ainihin sunna mai karfi to shine malaman da suka tafi akan cewa kaciya wajibi ne dole ne suka ce musulmin da ya musulunta ainihin bai kaciya ba ba mai kaciya ba idan ya musulunta koda yana da girman shi da shekarun shi sai Allah an kare mai kaciya to duk zamu zo mu ji da fatoyin da Imam Nawawi ya kawo anan gaba insha Allah Abdullahi ibn Abbas ya ce daga cikin abubuwan da Allah madauke sarki ya jarabci Annabi Ibrahim da su akwai wannan dabi'un guda biyar na farko kaciya da tsagashin baki yanke gashin hammata yanke gashin mara da ainihin cika gemu ziga suna daga cikin ɗabi'un da Allah madaukakin sarki ya jarabci Annabi Ibrahim da shi a inda Allah yake cewa idan tala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna a cikin suratul baqara al-imam Ahmad Shakir at muktasar din shi na tafsirin Ibn Kathir ad-Dimashqi ya faɗi cewa malamai sun yi sabani dangane da wayannan kalmomin guda da Allah madaukakin sarki ya jarabci Annabi Ibrahim da su wasu malaman suka ce kalmomi ne guda biyar biyar a kan shi biyar kuma a gangan jikin shi ma'ana biyar a kan shi an ce kan shi ba a karan kan shi ba a kai wanda yake sabanin gangan jiki biyar kuma ainihin gangan jikin shi biyar ɗin da suke kan shi shine datsa gashin baki na ɗaya na biyu kurkura baki na uku shaƙa ruwa na hudu aswaki na biyar alfarq haka ainihin hadisin yanzu zamu zo mu karanta shi a gaba
shine ka raba gashin ka kashi biyu ka ainihin taje bangaren dama ka jashi gefe guda ka taje bangaren hagu ka jashi gefe guda sannan kuma akwai guda biyar a cikin gangan jiki akwai na farko yanke kumba na biyu aske gashin mara na uku kaciya na hudu aske gashin hammata sannan da ainihin gusar da kazantan da take duburan dan adam da azzakarinsa wayannan sune guda biyar a gangan jiki wayancan kuma sune guda biyar ainihin akai wannan shine abin da al-Imam Ahmad Shakir Ahmad ibn Muhammad Shakir ya fara a cikin mukhtasar din shi da yayin tafsirin al-Imam Ibn Kathir haka al-Imam Ibn Jarir al-Tabari Abu Ja'far shi ma ya kawo shi a cikin ainihin tafsirinsa haka al-Imam al-Hakim ya rawaito wannan ainihin fassaran da Ibn Kathir ya kawo dan karkashin wannan ayar a cikin al-Mustadrak na al-Imam al-Hakim الإمام الذهبي كما يتفق عن شواء حديثاً سنتبتا سنجنت أبو ساجد بن بخاري المسلم الإمام ابن أبي حاتم يعني يتولد عبد الله ابن عباس عبد الله ابن عباس ينفق دنقن إذا فسر ونا آية وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن سيتي كالمؤمن يقدى قوما قدى بير أتكن عينيهن لن قدم سوني أسكي غاشم مارا askiyar gashin hammata kaciya sannan kuma akwai yanke ainihin kumba akwai daba gashin baki akwai ainihin aswaki to malaman fiqh sun tafi akan cewa shaqar ruwa a alwala malaman usul fiqh sun tafi akan cewa shaqar ruwa a alwala wajibi ne saboda akwai hadisan da al-Imam Abdul Ghani ibn Abdul Wahid al-Maqdisi ya rawaito a cikin Ummatul Ahkam da annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man tawadda'a falyastanshiq duk wanda ainihin zai yi alwala to ya shaki ruwa duk wanda zai yi alwala ya shaki ruwa duk wanda ya yi alwala ya shaki ruwa kaga wannan umurni ne annabi sallallahu alaihi wasallam yake bayarwa falyastanshiq ya shaki ruwa umurni ne annabi sallallahu alaihi wasallam yake bayarwa shi kuma annabi ya bada umurni a bisa ka'ida ta malaman usulu shine wannan umurnin wajibi ne dole ne sai dai an samu wani dalili ko wata kalina wanda ta ainihin gusar da wannan wajibcin ya koma ainihin mustahabbanci haka idan annabi ya hani ko Allah madaukakin sarki ya hani to wannan hanin haramun ne aikata shi sai dai an samu wani dalili ko wata kalina da ta gusar da wannan hanin ya koma karhanci a ce ainihin makaruhi ne to da wannan ne wasu malaman suka tafi akan cewa shakar ruwa a hanci wajibi ne alwala to kuma mun ga shakar ruwa yana da fa'idoji masu dimbin yawa idan kana shakar ruwa da karfi kana fitarwa hatta mura baraka dinga yawan yi ba mura nau'in mura na majina baraka dinga yawan yi ba dan zaka dinga fitar da shi ta lokacin da kake ainihin fitar da wannan ruwan da ka shaka mun gane wannan da kyau sannan akwai kwayoyin cuta akwai kwayoyin cuta wanda suke makalewa a hancin mutum wanda suke makalewa a hancin mutum wannan kwayoyin cutan in ka shaki ruwa da karfi ka face wannan ruwan da ainihin karfi za su wannan kwayoyin cutan za su fita ba su makale ba balanta na su samu daman da su wuce cikin kan dan adam su ainihin cutar da shi sannan ga hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa idan mutum ya kwanta bacci shedan yana zuwa ainihin kwana a cikin hancin shi da haka in ka tashi daga bacci ka ainihin shaki ruwa so uku ka face hancin ka so uku dan duk wani shedanin da ya kwanta a cikin hancin ka ya zama ka gusar da shi mun gane wannan da kyau to wannan yana daga cikin hisalul fitra yana daga cikin dabi'u da halaye na ainihin tsarin da Allah madaukakin sarki halicci mutum to duk wayannan abubuwan fa suna da mu'jiza jama'a suna da mu'jiza duk abinda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ayi duk abin da shari'a ta ce ayi in har zaka yi wannan abin ka ci gaba da gudanar da rayuwarka kan wannan abin dole rayuwarka akwai bambanci tsakaninka da wanda baya yin wannan abubuwa sai ka samu bambancin rayuwa shi yasa mu kalli irin kasashen turawa da wasu kasashe na Afrika wanda zaka ga ba musulmai bane suna yin wani addini ne wasu ma ba su da addini kamar kasar Kenya akwai mutanen da ba su da addini a kasa kawai su abin da suka sani sun taso ne cikin daji da abubuwa da haka
irin wayannan mutanen sai kaga rayuwarsu da dabi'unsu yafi kama da na dabbobi rayuwarsu da dabi'unsu yafi kama da na dabbobi mun gane wannan da kyau nan kusa da mu ma annan da suke zama kusa da mu mangunan da wasu wurare zamu ga rayuwarsu yana kama da rayuwar dabbobi saboda suna rayuwa da aladu suna cin naman alade wanda wannan naman kuma yana yin tasiri wajen kashe musu kishi akan ƴaƴansu da matansu to duk abinda shari'a ta hana to ta hana shi ne saboda wata illa duk abinda shari'a ta ce ayi wannan abu ta yi umarni da wannan abin ne saboda wata fa'ida saboda wani amfani kuma Allah mu dauki sarki da ya halicci mutum ya fishi sanin abin da zai amfana da rayuwar shi ya fishi sanin abin da zai amfana da rayuwar shi Allah mu dauki sarki ya taimaka to al-Imam Ibn Abbas kamar yadda Ibn Abi Hatim ya rawaito a tafsirin shi yace waɗannan suna daga cikin hisabul fitra da kuma wanka ranar juma'a yana daga cikin ainihin hisabul fitra guda hudu kuma wanda suke cikin ainihin aqifa shine na farko tawafi na biyu sa'i tsakanin safa da marwa na uku tawaful ifada na hudu jifa ainihin sheda wannan shi ma ibnu alim ahmad ibn muhammad shakir ahmad shakir ya fada cikin muktasadin shi na tafsirin al-imam ibnu kasir a mujallad na farko mas'ala ta gaba hadisin ya zo cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya fadi cewa al-fitratu khams tsarin da Allah madaukin sarki halicci mutane guda biyar ne to anan malaman usul fiqi suna da wata kaida shine mafhumul adad laysa sharta mafhumul adad laysa sharta yanzu nan abinda aka fahimta a zahirin hadisin shine cewa fitra kawai guda biyar ne abinda annabi ya ambata kaciya datsa gashin baki yanke gashin mara da na hammata aske ainihin aske yanke kumba wa'annan sune fitra to cewa da yayi khamsu din nan bayana nuna cewa babu wasu ba sai wa'annan kadai mafhumul adad din yana nuni akan cewa mai yana nuni akan cewa guda biyar ne kadai kamar yadda zahirin hadisin ya hukunta amma ba abinda hadisin yake yazo yana bayani akai bane misali kamar annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa al-hajju arafa wannan baya nuni akan cewa arafa kadai ita ce aikin haji mun gane wannan da kyau baya nuni akan cewa arafa kadai ita ce aikin haji kina yanzu da za a samu mutumin da zai ce shi tunda annabi ya ce al-hajju arafa ba zai yi komai na aikin haji ba sai tsayuwar arafa yana da aikin haji bai da aikin haji bai da aikin haji dan haka mafhumul adad laysa shartan wannan ainihin kaida ce ta malaman usulu kuma abinda zai kara taimakon mu wajen kara fahimta wannan kaida shine akwai hadisin da aka rawaito riwayar Aisha Allah ya kara mata yarda da wa'ansu riwayoyi wanda suka zo suka yi bayanin cewa ainihin fitra guda goma ne fitra guda goma ne tsarin da Allah madaukin sarki halicci mutum wanda Allah yake son mutum ya gudanar da rayuwar shi akai guda goma ne to kaga kenan wa'ancin hadisan kuma sun tabbata wannan hadisin shi ma da muka karanta ya tabbata kenan kaga suna ƙara bayyana cewa adadin ainihin dabi'un fitra ba guda biyar bane amma guda biyar ne annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambace su anan saboda muhimmancin su saboda gabatuwar su akan saura da kuma nuni akan cewa wayancan wanda ba ambata ba su shiga cikin wayannan guda biyar din Allah madaukin sarki ya taimaka to wannan ita ce ainihin matsala ta gaba wadda malam ya tattauna kamar fada annabi sallallahu alaihi wasallam addinu an-nasiha addinu an-nasiha addini nasiha ne na'am sai wani ya tashi ya ce shi zai yi addinin musulunci amma shi kawai nasiha kawai zai dinga yi mun gane wannan da kyau nasiha kawai zai dinga yi addini ba ruwan shi da sallah da azumi da ibada da kaza zai yi ba zai yi ba mun gane da haka mafhumul adad laysa sharta laysa shartan inda al-usuliyye wannan yana daga cikin ainihin masaloli masu muhimmanci wanda al-imam ibn al-arabi ya ainihin tattauna kamar yadda muhammad ibn ali adam ya kawo a cikin littafin shi mai suna da khilatul uquba fi sharh al-mujtaba haka al-imam al-isma'ili ya fitar da riwaya da tazo da lafazin salasun min al-fitra salasun
min alfitra abubuwa guda uku suna daga cikin tsarin da Allah madaukin sarki halicci ainihin adama kai haka shi ma Imam Muslim ya rufatar daga hadisin Aisha annabi ya ce asharun min alfitra abubuwa guda goma suna daga cikin tsarin da Allah madaukin sarki halicci ainihin mutane akai na'am to guda goman nan shine yazo a wata riwaya kuma ta Abu Huraira wanda ya kawo cewa akwai as-siwak wal madmada wal istinshaq wa ghaslul barajim wal istinja ya'nihin qara da wayannan akwai kurkuran baki akwai shaqarwa akwai ghaslul barajim barajim jam'i ne na al-burjuma al-burjuma lafazin al-burjuma kuma shine wannan mahada nan kenan ko shine ainihin ake kira al-burjuma inda galibi zaka ga a bayan hannunka nan da tiye fitarwa ko nan suke kira al-burjuma mahadan ainihin wato yatsu to da wancan nan shi ma yana daga cikin al-fitra kamar yadda yazo a hadisin Aisha a cikin Muslim haka a wata riwaya kuma ta Abu Huraira Allah madaukin sarki ya kara mishi yarda haka shi ma al-Imam Abubakar ibn Abi Shayba ya rawaito daga riwayar Mus'ab Mus'ab ibn Abi Shayba ya fitar da ainihin wannan hadisin al-Imam Abu Awana shi ma ya fitar da ainihin wannan hadisin na Aisha amma shi da lafazin asharatun min as-sunna abubuwa guda goma suna daga cikin sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallama suna daga cikin sunna ta ainihin annabawan Allah madaukin sarki to duk wannan yana ƙara ainihin ƙarfafa wannan hadisin da muka karanta da kuma bayyanar da wa'insu dabi'u na fitra wanda ainihin wannan hadisin bai zo ya yi bayanin su ba mas'ala ta gaba daga cikin dabi'un fitra wanda yazo shine cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana taja ainihin kanshi sai ya raba kanshi kashi biyu wanda malaman hadisi suke kiran shi al-farq al-farq kamar yadda yazo a hadisin Abdullah ibn Abbas cewa kana nabi sallallahu alaihi wasallam yuhibbu muwafaqati ahli al-kitab fi ma lam yu'mar fihi bi shay annabi ya kasance yana son ya dace da ahli al-kitab cikin abin da ba mai umarni ba ba mai wahayi ba ya kasance duk abin da yaga ainihin kristoci da yahuda suna yi abinda ba mai wahayi ba shi ma sai irin nasu mun gane wannan da kyau daga baya sai ya dawo da abin da yahuda da kristoci suke sai annabi yake ainihin sabawa mallam Ali Adam ya rubuta littafi sukutun da guda wanda ya bayani wannan ainihin kaidar ibn taymiya yana da littafi shi ma mujalladi guda iktiba'u siratal mustaqim mukhalafatu ashabil jahil wanda farko wannan littafin ya kawo ayoyin Qur'ani ne wanda suke nuni ainihin akan saba mai Yahuda da Kristoci sannan ya kawo hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda suke cikin Musnad na al-Imam Ahmad da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la tattabi'unna sunana man kana qablakum hadwa al-quzzati bil-quzza mun gane Annabi ya ce za ku bi ainihin hanyar waɗanda suka zo kafin ku Kristoci da Yahuda za ku bi su keke da keke za ku dinga bin su duk abin da suka yi shi za ku yi to wannan shi ma yana daga cikin ainihin kisal la fitra Imam al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani yace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana raba ainihin gashin shi biyu ya bangaren dama da bangaren hagu mun gane wannan da kyau wannan shi suke kira al-farq bi fathil fa al-farq to amma malamai sun tafi akan cewa meye hukuncin wannan shin mustahabbi ne ko wajibi ne ingantacciyar magana shine mustahabbi ne dan akwai sahabban da suke barin gashin kansa haka kawai ba tare da sun ainihin taje shi sun tattara shi a wuri guda ba wanda kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai musu hani bai fadakar da su akan wannan ba akwai kuma wanda suke yin irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake sannan shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam an samu cewa wani lokaci yana sakin gashin shi haka kawai ba tare da ya taje shi ya tattara shi a wuri guda ba wani lokaci kuma yana tajewa yana ainihin tattarawa ainihin wuri guda Allah madaukin sarki ya taimake mu to wannan duka yana daga cikin ainihin khisalul fitra ainihin dabi'u da halaye na ainihin fitra tsari da kuma halittar da Allah madaukin sarki ya halicci dan adam akai daga cikin mas'alolin da za mu iya tattauna a cikin wannan hadisi mai albarka shine akwai riwaya da tazo da lafazin al-intidah yayyafa ruwa
shine al-Imam Abu Ubaidin al-Harawi yace shine mutun ya samu ruwa din yayyafa a kan azzakarin sa ko a cikin wandan sa saboda yana jin tsoron wasuwasi mutune duk lokacin da ya alwala bayan ya alwala sai ya ji kaman ma ya ƙara yin fitsari to anan ne kuma zan tsaya kafin in tattauna wannan matsalar jawo hankali ɗan uwanmu galibi mutane suna yin sallah Allah baya karba saboda tsarkin su baya cika galibi fitsarin da ɗan uwa suke suna yin shi ne a tsugunne mun gane wannan to galibi kuma an kai fitsari a tsugunne in ka tashi fitsarin yana dawowa saboda lokacin da ka tsugunna ka takura ainihin mararka idan ka tashi zaka tashi ne da ka ba mara kaman allowance haka ka bata balance kuma sannan zaka yi numfashi lokacin da ka tashi to wani fitsarin zai dawo wanda ya riga bai fita ba to kai kuma ka riga ka gama tsarki ka gama komai sai ka dauka ko ruwa ne dan ruwa ne wanda ya rage ya zuba cikin wandanka ko wani abu shikenan sai ka je sai kai alola shikenan sai ka ci gaba da yin sallah sai ya zama Allah ba zai karba sallan ka ba ko dan tsarkin ka bai cika ba hadisi ya tabbata zamu zo mu karanta a cikin wannan kitab din cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fitsari a tsaye a wata wani juji a wani bola fa bala qa'iman sai Annabi ya fitsari a tsaye hadisi ya tabbata ya inganta sannan kuma akwai wani hadisi shi kuma na Aisha Allah ya kara mata da wanda take cewa duk wanda ya ba ku labarin cewa Annabi ya fitsari a tsaye yayi ƙarya kaga wancan hadisin da Aisha ta faɗa iya ilimin ta ne ko iya abin da take gani ne a gida wannan kuma hadisi wanda sahabbai suka rawaito su ruwaito ne abinda suka ga ya faru a waje an je yaki an je da'awa an je wani gari an je kaza sai haka ya faru na'am sai sahabbai su rawaito su ce Annabi kaza ya faru da shi Annabi yayi kaza to wannan yana daga cikin ainihin abinda ya kamata a lura da shi wajen yin fitsari idan wurin da zaka yi fitsarin ba wuri ne wanda fitsarin zai dawo jikinka ba abinda yafi dacewa shine kai fitsarin ka tsaye gaskiya kai fitsarin ka tsaye na farko fitsarin ba zai dawo ma jikinka ba na biyu ba za a ga al'auran ka ba mun gane wurin yana da security sosai ba za a ga al'auran ka ba to kai a tsaye shi yafi saboda fitsarin yafi fita gaba daya amma in ya zama wuri ne wanda kana da tsawo ko kana da kaza za a ga al'auran ka ko wani amma kamancin wannan to sai kai a tsugunne amma kuma sai ka yi taka tsantsan sosai ka tabbatar da ka gama yin fitsarin to shine al-intibah din nan yazo a cikin khisalul fitra dabi'u da halayena ainihin tsarin da Allah madaukin sarki halicci mutum akai an so ga mutumin da yake samun wasuwasi kai fitsari bayan kai sai ka dinga jin cewa kaman ba kai ba kaman wani fitsarin ya ƙara dawowa to akwai wa'inda ba wasuwasi bane tabbas fitsarin yana dawowa amma saboda suna dan zuba ruwa a wandan su ko wani sai su dinga jin ai kamar ruwan ne kamar ba fitsarin bane daga nan kuma sai su je su yi sallah haka wani ma kila ya dauki Qur'ani ya ci gaba da karantawa to an so ga wanda yake da samun wasuwasi shi dan zai yi wasa da imanin shi sai dinga daukar ruwa yana ainihin zubawa a ainihin inda ya fitsari musamman a wandan shi ko akan azzakarin sa saboda ya samu nutsuwa da cewa ya riga ya samu tsarki cikakke insha Allah to wannan shi ma yana daga cikin abubuwan da aka kara a riwayoyin da suka zo a cikin Tirmidhi an samu hadisi daga Abu Ayyub al-Ansari Allah mabukin sarki ya kara mishi yarda da Abu Ayyub al-Ansari ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce arba'un min sunanil mursalin abubuwa guda hudu suna daga cikin sunnoni na manzannin Allah mabukin sarki da farko akwai al-haya kunya wata'attu da ainihin turare wasiwak da aswaki wan nikah da kuma aure mun gane wannan da kyau wannan su ma suna daga cikin khisalul fitra shi yasa kunya da yake yahuda suka fahimci cewa kunya ita ce imani kamar yadda muka tattauna a cikin hadisin Bukhari kitabul iman kunya ita ce imani sai yahuda suka yi duk iya makicin da su yi kokari a musamma da musulmai matan su da mazan su kunya kun gane wannan da kyau irin yadda da ake da kunya yanzu ba da kunya irin yadda da ake da kunya da mutunci
yanzu ba da kunya da sunan boko wanda boko daban karatun boko daban rashin kunya daban har wasu ma suna fahimta ai wani yayi kaza ai boko ne babu laifi ai boko ne a ita bokon daban rashin kunyan kuma daban mun gane wannan da kyau Allah ya dauke sarki ya ce maka to wannan yana daga cikin dabi'u na ainihin fitra wanda hadisin Abu Ayyub al-Ansari ya ainihin tattauna to daga cikin abubuwan da za su iya alakantuwa da wannan hadisin akwai maslaha ta addini akwai maslaha ta ainihin duniya daga ciki akwai tahsinul haya kyautata yanayi kyautata sura da ainihin yanayi ga yana Allah yana cewa wasawwarakum fa ahsana suwarakum Allah shi ya halice ku sai kyautata halittar ku idan ka bar gashin bakinka ya fito da yawa buzu-buzu ka ki datsewa ka bar ainihin gashin hammatanka ya fito buzu-buzu ka ki yankewa ka bar gashin maranka ya fito da yawa ka ki yankewa mun gano wannan ka bar gashin kumba zako-zako ka ki cirewa wannan ka munana ainihin halittar da Allah madaukakin sarki ya ma ka munana halittar da Allah madaukakin sarki ya ma amma in ka datse kai kanka sai ka kara fitowa sai fuskar ka ta kara fitowa sai ka kara wani kyau na musamman mun gano wannan da kyau na farko kenan sannan akwai ainihin tsarkake jiki zaka ga tsarkake jikinka babu wata datti ko wani kazanta ko wani kwayan cuta ko wani abu da zai makale a hammatanka ko a maranka ko a karkashin kumbanka ko a wani zaka zama mai tsafta shi yasa malamai suka karanta da cewa idan aka je za a kira wanda ba musulmi ba musulunci za a kira shi shiga musulunci likitan da ba musulmi ba daga cikin abin da za a nuna mai shine cewa musulunci addini ne mai tsafta wanda ba taba samun addinin da yake musulunci tsafta ba a bayan kasa ba taba samun addinin da yake musulunci tsafta ba a bayan kasa to daga ciki za a nuna mai wayannan tsarin da Allah madaukakin sarki ya halicci mutum akai ga irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam yanda Annabi yake da tsafta da yadda Annabi ya gudanar da rayuwar shi da yadda Annabi ya fasa fararen kaya haka kazami ba zai sa ba ya dinga sa fararen kaya ba da yadda ainihin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yawan yin wanka duk wannan suna daga cikin me suna daga cikin tsafta to wannan yana daga cikin fa'idar wayannan abun jumlatan wa tafsilan sannan samun tsarki da kuma ainihin tsarkakuwa samun tsarki da kuma ainihin tsarkakuwa sannan saba mu Yahudawa da Kiristoci da Majusawa duka a saba musu wannan yana daga cikin tushen imani idan Yahudawa da Kiristoci suna yin kaza ku sai ku sabane shi in ya zama cewa abinda suka yi shi za ku yi to daga nan kun samu matsala shi musulunci yana da nashi komai musulunci yana da nashi tsarin rayuwa musulunci yana da nashi tsarin aure musulunci yana da nashi tsarin zamantakewa musulunci yana da nashi tsarin tarbiyya musulunci yana da nashi shi yasa yanzu da ake samu ci gaba na zamani ake yin makarantu na boko wanda suke da tsarin addini za a ce makaranta ce ta boko za a karantar da yara sciences za a karantar da su kaza amma with islamic background da ilimin addini yaran sun gama karatun boko da safa ko da yamma to da yamma kuma za a yi musu karatun islamiyya asabar ladi za a yi musu hadda lokaci kaza za a yi musu kaza sai ya zama malaman nan da suke ganin cewa suna musu karatun boko suna mutunta su suna kimanta su na'am kuma sai su ga su ne kuma za su musu karatun addini su ne kuma za su yi musu kaza saboda komai musulunci yana da nashi sai zan gashi suna shan karatu na boko mai kyau tatacce sannan kuma suna yana gudanar musu da shi da tarbiyya ta addini akwai competition da aka taba zuwa a nan garin tsakanin wayansu makarantu wanda ba lalle ne sai mun faɗi sunansu ba aka je yaran da suka zo sun zo da hijabi mata har ƙasa kuma competition ne na boko mazan ma sun zo da hula aka ta ustazai sun shigo kawai sai aka fara yin dariya wayannan ɗan islamiya ne ko kaza amma kuma a ƙarshe su suka ci competition ne wanda suka zo da wando suka yi zanzaro da matan da suka zo da kaya suka sa t-shirt da shirt da idan su fiki-fiki suna kallon mutane ba kunya su kuma suka fadi su kuma wanda suka zo da kayan islamiyyan da hijabi har kasa da komai kuma suka ci kenan karatun daban ainihin tarbiyya kuma daban to sai an dinga hankali
dan kada ka dauki yaran ka je ka kai makaranta arnawa da suna ana cin jaraba ko za su ji turanci ko za su ji kaza wannan zamanin duk wanda ya haka bai da uzuri a wurin Allah madaukakin sarki dan ga makarantu nan ko ina aini ana samu ana budewa da tsari irin na addini to daga cikin fa'idar biyayya ga wannan hadisin na Annabi sallallahu alaihi wasallama shine saba ma Yahudawa da Kiristoci wanda su suna barin gashin bakin su suna ainihin barin kumbunan su suna barin gashin hammatan su da sauran bangarori suna bari musulunci kuma sai ya ce a aske aske wannan ba wai an ce kada aske sama sama ba dan ka san wani in ya tashi sai ya aske gashin hammatan shi sama sama sai ya ce a dama an ce a aske kuma na aske a an ce ne ka aske ka fitar da shi gaba ɗaya ne kawai haka shi ma na marin ka fitar da shi gaba ɗaya akwai abubuwa na zamani akwai abubuwan yankewa da gusarwa na zamani wanda aka samar da su wayansu suna da illa wasu ba su da illa sai ka je ka samu likita ka nemi shawaran shi ya gaya ma wanda ba su da illa sai ka dinga siya kana amfani da shi mun gane wannan da kyau Allah madaukakin sarki ya taimake mu to wannan yana daga cikin ainihin fa'idojin da wannan hisabul fitra din suke da shi shi yasa malam Muhammad Ali Adam ya rera su a cikin waƙe a Bahrul Rajaz yake cewa ya ayyuha at-talibu husna as-sira alayka dawman bi khisalil fitra fa innaha tasunu husna as-sura wa tahfazu al-wudda ma'a al-ashira fahtatinan wastaqwa qallim wafruqi wasil barajimaka thumma istanshiqi yace ya ayyuha at-talibu husna as-sira alayka dawman bi khisalil fitra ya kai wanda kake neman ka buwa kyakkyawan hanya to ina mai umuntan ka kai riko da ainihin dabi'u na fitra fa innaha tasunu husna sura saboda tana kiyaye kyakkyawan ainihin sura na dan adam wa tahfazu al-wudda ma'a al-ashira sannan tana kiyaye tana kula da ainihin wato soyayya da kauna tare da wanda ake zamantakewa mutanen da kake zamantakewa da su daga cikin fa'idojin wayannan dabi'un na fitra shine zai sa su dinga son ka suna kaunarka ba wanda zai dinga jin kyamarka kana magana bakinka duk gashin baki kumbarka duka ka bar shi yayi baki ga datti ka ko ina ka zo ka zauna kusa da mutane kana wari kana bashi kana tsami mutane ba su so su zauna da kai ba ko su yi mu'amala da kai mutane ba su so su dinga gaisawa da kai ba mutane ba su so in ka sha wani abu ko ka ci wani abu ka rage musu ka ba su su ci ba duka kaga an samu mummuna alaka kenan tsakaninka da ƴan uwanka musulmai ballantana kuma tsakanin miji da mata wannan cutarwan za ta ainihin fi tsanani kwarai da gaske to fahtatinan wastaq kai kaciya ka dinga yawan yin asuwaki wa qallim kai yanke ainihin kumba wa furuq ka dinga taji ainihin kanka kana tattara shi a wuri guda kana tajiwa kana gyarawa wansil barajimaka ka dinga wanke ainihin wuraren da suke mahadan yatsu ne inda nan ne da te yake matsalewa ka dinga ainihin kokarin wankewa kana kusar da duk wata ainihin kazanta kana tafiyar da ita sun mastanshike sannan ka dinga shakar ruwa da karfi in ka shara kuma ka fato da karfi saboda duk wata cuta ta makale ya karama ko babba ta samu saukin fitowa wa magmidan wastansiran wantadhiha wa qussasha libaka watrukil liha wa magmidan kai ainihin dinga kurkuran baki sosai kurkuran baki ba wai zuba ruwan ake ba dan wasu sun zo kai sai mutum ya dauki ruwa sai ya zuba in ya dan kada ruwan kadan kai shikenan sai ya zubar wani ma baya kadawa da ya zuba ruwan kai sai ya zubar kuskure ne in ka zuba ruwa ana son ka kurkura sosai saboda duk wani abu da ya makale ya fito shi yasa mun karanta hadisi anan Annabi sallallahu alaihi wasallam wani lokaci ya kan ainihin sa ɗan yatsan shi ya ainihin sa yana ainihin aswaki da shi a cikin hakoran shi mun karanta da muka so muna karanta hadisan aswaki saboda ana son ne ya zama kai sallah babu wani ainihin abu da ya makale a cikin hakorinka ko a harshenka ko wanda zai sababin ma da rashin nutsuwa a cikin sallah kana sallah kai sai ka ji can wani abu ga yacan sai ka mika harshenka kana son ka dauko shi sai ya zama ka shagaltu da wannan akan me akan ainihin samun khushu'i akan samun natsuwa a cikin sallah da abubuwa makamantan wannan shi yasa akwai yadda
dole sallan mutane biyu ba za ka iya ka samu mutane biyu su salla amma ɗaya ya fada yana zuwa saboda me saboda tun daga fitowa daga gida kafin ka zo masallaci har ka zo masallaci ake samun bambanci wannan yazo salla akan lokaci wannan yazo salla akan lokaci kila ba ya jira liman yayi sallan nafila ka kira salla yayi salla akai salla zaka ga natsuwar shi ta sha bamban da wanda shi sai da lokaci ya kure ko sai da ji ana ta da ikama sannan ya fito daga daki ya dauki buta ya alwala kafin ya zo an kusa ruku'u ya falfalo ko ya ta yin sauri yana zuwa ya shiga ya ainihin yi kabbara zaka hada natsuwar shi da wanda ya zo kafin lokaci ba zaka hada ba to yadda daka duk yadda dole sai an dinga samun bambanci tsakanin mutane guda biyu wanda zaka ga daya Allah madaukakin sarki ya bashi lada mai yawa kai kuma ka samu lada kasa da shi duk da cewa kun yi sallah masallaci da ku kun yi sallah tare ko wani abu makamancin wannan to shine yake cewa wastanfiran idan ka shaki ruwan kuma sai ka face wantadhiha sannan ka dinga yayyafa ruwa idan kana da mas'ala ta yawan suwasi wa qussa ribaka wa turkil liha ka dadda tsagashin bakinka kuma ka bar ainihin gemu daga cikin dabi'u na fitra akwai barin gemu shi gemu ana barin shi ne kawai a sake shi kawai ta girma ba a datsewa ba a yankewa sannan ba a ragewa sannan ba a yin mu'alla wayo kaga wai mutun ya bug gemun shi na saje gaba daya ya biya yanke sai dan kut ya bar shi mun gano wannan da kyau wannan kuskure ne tun daga ainihin sajen ka gaba ɗaya gemu ne har zuwa wanda ya na ƙasa duka gemu ne ka sake shi kawai ka sake shi kenan yanzu idan aske gemu shine mai shine saba tsarin da Allah madaukakin sarki halicci mutum aske gemu kowaye ka ce ai na ɗaya rage ne amma abi haka ba tsafta ba kaza shi yasa ainihin ake son ka dinga tajewa ba ce kuma ka bar shi buzubuzu in ka wanke shi ka taje ba laifi ma ka sa mai mai man da bare tara shi ko ya sa shi yiri ne ba laifi ka yi mai lalle ya tabbata a sunna mun gano wannan da kyau duk babu laifi akan wannan to amma aske gemu saba tsarin da Allah ya ke saki ya nuci mutum akai ne shi yasa zaka ga wasu sun aske gemu sai su samu cutuka wani in ya aske gemu shi sai ka kuraje manya-manya sun fito mai daidai wurin da ya aske gemu sai aske sai kurajen su fito gashin ya kara fitowa sai ya kara askewa sai kurajen su fito ya ta fama da kuraje kullun yana hanya yana neman maganin kuraje a chemist da abubuwa yana siya yana shafa amma kurajen ba su daina fitowa ba sakamakon saba ma sunna ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wastanji wahliq anatan waqtasili li jum'atin bi natfi ibtin akmil shine malai yace wahliq anatan waqtasili li jum'atin ka ainihin yanke gashin mara sannan kuma kai wanka da ranar juma'a shi ma yana daga cikin fisalul fitra wankan juma'a yana daga cikin dabi'u na fitran da Allah madaukakin sarki halicci mutane akai shi yasa wasu malaman suka tafi akan cewa sunna ne muakkada sunna ce mai karfi wanda ta kusa ta zama ainihin farilla binatfi ibtin da yanke ainihin gashin hammata akmili shine suka ainihin cika goma fatilka ashurun wannan sune ainihin guda goma dabi'u na fitrar da Allah madaukakin sarki halicci mutum akai to kenan masu yin kanakanci da masu yin aikin hannu wanda aka ga mutum daga wurin gyaran mashin ko gyaran mota ya tafi masallacin juma'a wa'annan sai sun ji tsoron Allah sun gyara mun gano wannan da kyau dan juma'a ne kafin ka je wurin gyaran mashin ko gyaran mota sai ka yi wankan ka na juma'a da komai ka sa kayanka masu kyau sai ka je wurin gyara sai ka cire wa'annan kayan sai ka sa kayan garejin ka idan ana aiki lokacin sallah sai ka cire kayan garejin sai ka sa kuma masu kyau sai ka je sai ka gana da Allah idan da masu wa'annan aikin aka ce duk wani mai aiki a Zaria zai hadu da gwamnati ɗan rufayi juma'a mai zuwa a filin sukuwa duk wani mai aikin gyaran mota da mai aikin abin nan za su je da kayan su za su hada ba za su je ba ko a ce za ka hada shugaban kasa ko za ka hada wani senator za ka hada shi a gidan Baba Ahmad ko za ka hada shi a wani gida ko a kaza yana neman ka za ku zauna ku tattauna
ba ka je da wannan kayan naka na garage din yayi baki ba kaga wani yazo yayi sahuda da kai ka sa fararen kayan ka yana kokarin ya shafa ma bakin mashin ko bakin mota kaga wani yazo ma yayi sahun da kai amma kuma yana bashi yana warware duk wannan suna daga cikin abubuwan da ainihin sai musulmai sun kiya wayannan abubuwan shi yasa tsarin da turawa suke da shi wanda mafi yawancin samari da ƴan uwa yana ba su sha'awa idan musulmai za su bi koyarwar sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai sun fi kowa tsari a duniya kowa sai sun fi shi tsari a duniya saboda Qur'ani cike yake da koyar da tsari Qur'ani cike yake da koyar da tsari mu kalli suratul fatiha da Allah ya bude ta da bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in tauhidin farko da ake son mutum ya tabbatar ma Allah shine tauhidul rububiyya sai Allah ya fada alhamdulillahi rabbil alamin kaga rabbul alamin wanda ya halicci halittu ya halicci sama da ƙasa kamar yadda imam da'awa Muhammad ibn Abdulwahhab yake cewa kullu ma siwa Allah fa huwa ala duk abinda ba Allah ba sunan shi alam ko kaga sama ƙasa da halittu sunan su alam to rabbul alamin ubangijin halittu gaba daya kaga in ka tabbatar ma Allah dauke sarki da wannan ka tabbatar da tauhidur rububiyya sannan sai ka zo maliki yawmiddin iyyaka na'budu sai ka tabbatar da tauhidul uluhiyya to daga nan ka zama musulmi mun gano wannan da kyau daga nan ka zama musulmi to sai hukuncen addini shine zai ainihin biyo baya daga nan abinda ka fi bukata shine imani shi yasa suratul baqara Allah ya bude ta da yaban mu'mine masu imani ya bude ta kan cewa wannan alqur'anin Allah ya saukar da shi ne zama shari'a amma ga masu tsoron Allah wadannan ko masu tsoron Allah su ne wanda suka yi imani da Allah suka yi imani da gaibi suka yi imani da kaza to bayan nan duk in an gama kunce-kuncen sallah kunce-kuncen abin da ya shafi aikin haji kunce-kuncen gado kunce-kuncen haƙoƙi duka suratul nisa an tsallake na an shigo ma'ida kunce-kuncen abincin ahlul kitab farauta duka aka wuce aka tafi idan ka zo sura ta ƙarshe kuma alqur'ani suratul nas sai kaga ita kuma tana karantar da ita ma tauhidi ne kul a'udhu bi rabbin nas ko kul a'udhu bi rabbin nas kace ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ina neman tsare da ubangijin mutane kaga rabbu tauhidur rububiyya ne rabbun nas khaliqun nas mudabbiru umurihim wanda ya halicci mutane yana gudanar da al'amuransu kul a'udhu bin nas malikin nas ilahin nas wanda shine mutane abun bautan mutane kaga nan abinda mutane suke bautawa wanda ya cancanta ainihin mutane su bautawa kaga ilahin nas abun na ƙarshe a rayuwarka da kafi bukata shine me shine tauhidi shine na ƙarshe sai sama mutum yazo mutuwa zaka ji ana cewa ya fulan kul la ilaha illallah ya wani kafadi la ilaha illallah kafadi la ilaha illallah hadisin Abu Hurairah wanda yazo a cikin Muslim to kaga tauhidi kafi bukata a ƙarshen rayuwarka sai zama sura ta ƙarshe Qur'ani tana karantar da kai tauhidi tsantsar tauhidi in zaka nemi tsari daga cutar wanda mutane suke to ka nemi tsari da Allah wanda yake shine rabbun nas wanda kuma shine ilahun nas mun gano wannan da tazo kuma farko sai ta bude kuma da tauhidi sannan kuma ta rufe da me tauhidi shi yasa shi ma Imam al-Bukhari da yazo cikin sahih al-Bukhari sai ya bude Bukhari da ainihin mas'ala mai muhimmanci na imani bayan ya gama badul wahyi sai ya ce kitabul iman matattaran da ake magana akan mas'aloli na imani ayyukan imani rassa na imani tushen imani mun gano wannan da ya gama saboda me in ka zo shiga musulunci abinda yake shigar da kowa musulunci shine imani ga wanda bai musulunta ba wanda kuma aka haife shi a musulunci da mun kowa ana haife shi musulmi ne hadisin muslim kullu mauludun yuladu ala alfitra to kaga imani shine matakin farko na musulunci mataki na biyu shine me shine ibada tsarki alwala sallah lokutan sallah abubuwan da yake da alaka da aikin haji zakka duka sai al-imam al-bukhari sai gudanar da bukhari akai da yazo karshen kitabul bukhari sai al-bukhari sai rufe shi da me kitabut tauhid saboda a karshe a rayuwarka abinda kake bukata shine me tauhidi kawai ka fadi la ilaha illallah ka tabbatar ma Allah da tauhidi
shi yasa sai Bukhari sai rufa kitabul sahih al-Bukhari ne kitabul tauhid to kaga idan musulmai suka zauna Allah mu dauke sarki ya musulmai baiwa baiwa da bata da iyaka wanda in suka zauna suka rungumi Qur'ani suka rungumi sunna suka ci gaba da karatu suna bin malaman su suna ƙara ilimi suna bincike to zai zama musulmai rasu waye gaje sun fi kowa tsari sun fi kowa kirkire-kirkire abubuwan da zai amfanar da al'umma sun fi kowa ci gaba sun fi kowa wayewa sun fi kowa ilimi duk wannan abubuwan na kimiyya da fasaha wanda za a ce turawa sun gano turawa kaza galib mafi yawancin su in ba duka ba ainihin Qur'ani ya riga ya gama bayanin su duka hasali ma sai sun zo sun gano ne sai a gano Qur'ani ya bayani shekara 1139 da suka wuce to a yanzu kuma Qur'ani akwai sciences akwai ilimi na kimiyya da fasaha wanda Qur'ani ya bayani su wanda turawa kuma ba su gano su ba har yanzu shi yasa wasu turawan daga cikin su daga Yahudawa sai su je su zauna a Jidda su koyi larabci irin na Qur'ani wanda zai sa su dinga fahimtar Qur'ani idan sun karanta ayoyin Qur'ani sai su yi bincike su yi bincike su yi bincike su yi bincike sai su gano wani abu sabo wanda da ba a gano ba sai a ce ai turawan nan sun gano kaza bancin kuma yana nan a cikin Qur'ani a cikin Al-Qur'ani yana nan ana karanta ana wuce ayoyin amma saboda rashin tadabburi da rashin karfin ilimi da rashin jin harshen Larabci da wasu abubuwa da ya samu musulmi a yau sai zama ba a amfanuwa da darussan da kuma sakon da ayoyin suke ainihin kunshe da shi mun gano wannan da kyau to wannan shi ne abinda wannan malamin ya faɗa wanda anan zamu dakata zan cika shi da wani bayani shi ne Qur'ani nan da muke gani da sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam suna da ainihin mu'jiza suna da mu'jiza mai ƙarfi wanda mu'jizojin su kullun suna ƙara bayyanuwa ne kullum mu'jizar Al-Qur'ani da Sunna tana ƙara bayyana ne yanzu ga mu dauki hadisan da Al-Imam Bukhari ya kawo su a cikin kitabu at-tibb Bukhari yana da kitab musamman wanda ya tattara hadisai na magunguna wanda shi kuma Ibn Qayyim ya sa at-tibbun nabawi ya kawo shi a cikin ƙarshen Zadul Ma'ad fi hadi khairul ibad Al-Imam Abu Nu'aym Al-Asbahani shi ma yana da littafi at-tibbun nabawi wani malami a nan zamani ya rubuta littafi ya samu shi at-tibbul badil malamai suna ta rubuce-rubuce akan at-tibbu to idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa habbatus sauda shifa'un min kulli da habbatus sauda ainihin waraka ce magani ne daga kowane irin cuta idan yau za a samu wata cuta wanda ba a taɓa saninta a duniya ba inda za a yi amfani da habbatus sauda to za ta yi maganin wannan cutar Allahumma sai dai iyaka a nemi masana fas'alu ahlal dhikri in kuntum la ta'lamu a nemi wanda suke da ilimi da ido akan harkar magani akwai maganin da za a yi shi ne a matsayin turare ma'ana ita habbatus sauda din ne za a dinga konata a matsayin turare shi wanda yake da matsala zai dinga tsayawa inda hayakin zai zuwa yana wucewa yana shaka to anan zai samu warakan wannan cutar akwai inda kuma ita habbatus sauda din ne za a jikata idan an jikata ta kai awa kaza ko kwana kaza sai a dinga shan ruwan wannan ruwan zai warke matsalar akwai inda ita ba ta da karfin sinadarin da zai iya maganin wannan cutar har sai an dauke ta an hada ta da zuman kuma ba kowace iri ba sai an dauke ta an hada ta da tsohuwar zuma ba sabuwar zuma ba sannan za ta iya maganin wannan cutar akwai inda sai an ba habbatus sauda din ta bushe ta yi bushewa sannan sai a daddaka in an daddaka sai a dauka sai a hada da wani abu sai a dinga sha to kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi magana ɗaya ko kuma Qur'ani ya faɗi cewa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha Annabi ya magana kan san zuciya sai dai wahayi aka mai to ya faɗi magana ɗaya amma ita wannan magana yanzu lafuzzan suna dauke da sako cewa habbatus sauda magani ne na kowane cuta to sannan kuma bancin wannan sakon lafazin kuma yana dauke da wa'insu ma'anoni kuma da yawa wanda yake sabani wanda yake ƙari ne akan wannan sakon kamar yadda Qur'ani zai zo ya faɗi alhamdulillahi rabbil alamin to wanda ya karanta godiya ta tabbata ga Allah ubangijin halittu in ya ji lafazin yana dauke da sakon ainihin godiya da yabo Allah mu dokin sarki yake mun shi kadai ba shi da abokin tarayya
to amma kuma yana dauke da wayansu ma'anoni wanda suke masu dimbin yawa wanda kuma ainihin basu da iyaka wanda basu da iyaka to wannan yana daga cikin i'jaz mu'jiza na Qur'ani da kuma ainihin sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam to ina jin anan zamu dakata saboda yadda yanayin lokaci in Allah mu dauke sarki kai mu sati mu zuwa sai mu karasa tattauna ainihin mas'alolin da suke mai muhimmanci kamar mas'ala dangane da hukuncin kaciya da wasu mas'aloli masu muhimmanci sannan sai mu shiga hadisi nan gaba insha Allah ta'ala da wannan muke cewa subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika alhamdulillah